to nace akwai wani ya dauki kujeran baban sa yana cewa ko hadisi in ya inganta Buhari da Muslim ba za kai aiki da shi ba sai Imam Malik yayi yana nuna cewa kuma gaskiya ta tattaru ne a masaban malikiya har ma yana kallon wanda da yayi masaban malikiya ba yana kallon sa ba shiryayye bane shine har ma yana cewa idan ka fita cikin waɗannan masabobi guda hudu kai laifi da masabar khamis masaba na biyar muka ce to ya fara tabbatar mana da waɗannan guda hudun a qur'ani da hadisi idan ka san su an aiko malik an aiko shafi'i an aiko abu hanifa an aiko imamu ahmad bin hanbal an aiko su ba wanda aiko su wanda ka aiko mana shine manzon allah ba saukar musu da wani littafi ba kuma mu abinda ka saukar mana qur'ani abinda manzon allah ya bar mana hadisi kuma da yazo mutuwa da yazo rasuwa yace na bar muku abubuwa guda biyu in kun rike su ba za ku bata ba yace kitaballahi wa sunnati qur'ani da hadisi bai ce ya bar mana shafi'iyya ba bai ce ya bar mana hanafiyya ba bai ce hanbaliyya ba bai ce auza'iyya ba bai ce lisiya bai faɗa ba duka to ya abinda ba faɗe su ba ba tabbatar da su ra ka zo ka ce ma wai wanda ya tashi su ba wai ba shirye bane bacecce ne kaga wannan akwai ta'assub na masabanci akwai kuma jahilci a ciki saboda haka nan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗan wata masaba bane shi kansa manzo Allah ba ɗan wani masaba bane in kuma akwai masabar su gaya mun ka san dai ba za ka yi masaba mutum tun ba haife shi ba to lokacin da sahabbai suka yi addini ba haifi malik ba ba haifi shafi'i ba ba haifi abu hanifa ba duk waɗannan malaman sahaba ba wanda aka haifa ko ɗaya su ba ma tabi'i ba ne ba su ma ga sahabbai ba ba su ga ba sahabi da suka gani ai ka san mutum sai ya ga sahabi tukuna ake ce masa tabi'i da ba su ga sahabi ko ɗaya ba lokacin sahabbai duk sun kare to ya kai haka saboda ka ta'assub na masabi shine babban illa yana kawo raba kamar yadda na faɗa da a ɗakin kaba a makka limamai hudu ne kowanne in mutum ya zo sallah sai nemi dan masabarsa dan shafi'iyya bi shafi'iyya dan malikiya bi malikiya dan hanafiya bi hanafiya dan hanbaliya bi kwariya ta bi kwariya bayan jihadi abdulhab ne aka ce babu ba maganan limanci akan masaba limami ɗaya ne duk wanda ba zai bi sallah bai koma garinsu shine kaga wannan har yanzu da ni'iman nan ta zo yanzu ka je aikin haji ko umra ka samu limami ɗaya ne ba maganan masaba kaga an samu sauki amma da kudu akwai hanafiya a wurin arewa akwai malikiya gabar akwai shafi'iyya yamma akwai hanbaliya kowanne da wanda suke bin sa sallah wannan ai kaga raba kan al'umma ne alƙiblar mu daya sallar mu daya annabin mu daya littafin mu daya abun bautar mu daya Allah kuma du'a za a rarraba mutane da masaba haka nan yana cin abin da ya raba kan al'umma at-ta'assub al-masabi da haka mutum ya dai mutum yana son kare kawo rarraba kare goyi bayan rarraba musulunci to kare da wani ta'assubanci na masaba